Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Yau muna cikin darasi na 3 a cikin wannan shiri. A shirin da ya gabata mun kawo harafai guda 6. Akwai a, akwai k, akwai d, akwai n, akwai r, akwai t. Inda mun kawo misalai da dama yace ake amfani da su a cikin kalma. A shirin namu na yau za mu kawo abubuwa guda 3 yace ake furta su. Akwai h, ana furta ta h. Akwai z, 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 z. Idan ka haɗa harafin t, t da h, h za su koma z, z, z. Akwai kuma s, a wasu lokutan tana kuma z, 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 z. Za mu kawo misalai insha Allah a nan gaba kaɗan. Abu na gaba shine idan ka haɗa harafin a da harafin t, t sai ka furta su at. Harafin da muka yi magana na baya kaɗan z, z, z. To idan ka ƙara i a gaban shi sai kuma za. Sai kuma run. Harafin r da harafin a da harafin n sai ba da run. Nan kuma harafin h da harafin a da harafin z sai ba da has ba has ba. Has s ɗin ƙarshe z harafin z ake furta ta. Has sai kuma harafin a da harafin n. Idan ka haɗe su ka ƙara n sai ba da n. Akwai ha, akwai z, akwai z. Abu na gaba ga suna a cikin misalai. Mun yi cat da rat, inda muka ce cat mage, rat ɓera. Wannan za mu ga idan mutum yana yawan karanta abu da turanci za ka yawan ta samun wannan za. Ita za ɗin nan article ake ce mata a turanci. Duk da wannan yana cikin abin da ya shafi nahwu, kuma yanzu muna koyon karatun turanci ne, amma dai ya kamata mutum ya kiyaye saboda koda nan gaba idan ya je ba zai samu wani matsala ba wajen gane menene article ake ce mata. The cat has a rat. The cat has a rat. Magen tana da ɓera. The rat ran at N. Ɓeran ya yi gudu zuwa ga N. N sunan yarinya ce. Sunan turawa ne suke suka yaran su matan. N. The rat ran at N. Ɓeran ya yi gudu zuwa ga N. N has a cat. N tana da mage. The cat ran at the rat. Magen ta yi gudu zuwa ga ɓera. Bara zan ƙara maimaitawa. The cat, the rat. The cat has a rat. Magen tana da ɓera. The rat ran at N. Ɓeran ya yi gudu zuwa ga N. N has a cat. N tana da mage. The cat ran at the rat. Magen ta yi gudu zuwa ga ɓera. Ran gudu. Has kamar mallaka. Has idan ka ce Abubakar has a book. Abubakar yana da littafi. Umar has a pen. Umar yana da fensir.
ko alƙalami. To alhamdulillah, anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kada ku manta don Allah a yi subscribe na channel ɗinmu, saboda channel ɗin yanzu aka buɗe shi, bai riga ya zama popular sosai ba. Ta hanyar sharing naku, taimako na sharing zuwa ga social media ɗinku da faɗawa abokananku game da wannan channel ɗin zai taimaka sosai. Mun gode, sai anjima.